Kamar yacce kuke gani nan Adamu A Zango ne tare da Ali Baba na kowa, yayin da ake ɗaukan wani gaggarumin shiri, wato shirin Baby na babban producer nan wato Adam A Zango. Shi ne Ali Baba ake ta ƙoƙarin koya mashi rawa domin taka wani role a cikin shirin Baby. To ku dai saurara ku gani, kuna dai ta kallon yacce Ali Baba ke ta koyan rawa, jarumin barkwancin nan wanda kuka sani. To a wannan fim dai mai suna Baby ya zo da wani sabon salo wanda ku kanku za ku yi mamakin rawar da Ali Baba ya taka. Ali Baba dai kowa ya san jarumin barkwanci ne, amma dai wannan karon ya ce hoɓɓasa shi ma za a yi da shi. Ba tare da na ce komai ba dai, ku sa idonku ku gani har ƙarshe, ku ga yadda yake cancarewa, yake cashewa, yake rawa sosai, yana ɗaukar course.